Khalid Ahmad na faɗa da ku ne muke fahari a Gombe. Yawa ko gezau kai ku bani kiɗan fitilar jihata. Ko gezau zabun matasa. To kundugurin yan kayya kundugurin yan tone-tone. Kuma aibo kake binne-binne yau. To ku kyale wancan dan wuri ne ya. Tunda yayi aron fuskar mutane. Mai shirin ya tabo sama yayi sabo. Ko kuma nasa ba za ya iya ba. Zaki a cikin dawa yayi tari haya. Su kuraye duka sun ki motsi yau. Gari ya waye an yi hantsi. Magana ta miyagu mun yi wasi. Allah sarkin yau da gobe. Shi an wai kyauta bai da zobe. Kuma shi muka sa a cikin shirinmu. Shi ya sa muka jere duk sa'anni. Ko plus ko za ka yi dan maje baka ci amanar al'umma ba. Dan inuwa yana aiki a Gombe. A daina batun wani noke-noke. Ko gezau gwamnan mu dan mace zaben al'umma na Gombe. ABC. Bari ku ji bari ka ji in sanar ma a wannan aiki ba yi wasa. To gwamna inuwa kai da dan waje alfaharin mata matasa. Samari duka suna a bayan ka har da tawa babu ginsa. Ana aiki mu dai a Gombe jihata ta cinye gasa. To Salisu ne bana Gombe gana angon Asma'u kayi rasa. Inuwa yana aiki a Gombe. Dan maje aikin ka na kyau maganar canje an rufe ta. Kai ne ke mana banda kai gwamnato wai waye zai kwatanta. To sakina dafe kar mu yi ta yanko muka yi haka mun yi bauta. Dukkan jama'a sun yi shaida na nan gida har ma makota. Idan na faɗa ba mai musawa inuwa yana aiki a Gombe. Dan inuwa yana aiki a Gombe. Khalid Ahmad na faɗa mai faɗa ne sannan ga cikawa. Gangami daga mayyar gamsassun bayanai na a gare kanawa. Ya ce mun Salisu kai na Gombe wakar nan ayi a yau da dawa. Yawwa mun gane hakan motar tuni yadda kun kai daɗin za ya zuwa. Khalid Ahmad na faɗa da ku ne muke fahari a Gombe. Dan inuwa yana aiki a Gombe. Jagayya kake dan awana mutanen Gombe suke kiranka. Hayaki fudda na kogo gwamna yan wawa su ne ke gudunka. Ka tafi da sarkin aiki ka girma mai kushe ko hassadar ka. Dan maje ta uwar zuma nan ka gasu gaza mai ta banka. Yauwa faɗa musu dodar mun wudan teji ba zancen canji a Gombe. Inuwa yana aiki a Gombe. Ruwa da wuta san ba haɗi kun sani ko da ni mun faɗi ba. Sama ta yi wa yaro nisa sai dai gani hannu ba zai taɓa ba. Kai kun ga zaman gwamna da yan wawa wanga haɗi ba zai yi kyau ba. Yauwa ba zai musu wani ɗan lamuni na zantar al'ummar jiha ba. Ya take
matauyar makiyar jihar mu barayi suke rabara ne. Inuwa na aiki a Gombe. Farautar daji sai su zaki, farautar beraye su baki. Ko gezau mun kama hanyar ta dodar ba ma noke-noke. Ka san musu hanjin muna gwamna ni ku gare ka ina ta wake. Waken suya ka girma kwara sai dai ya wuce kai ne a doki. Ko gobe mu jerin kwata zaba sun ce kula mun ce cas a Gombe. Mai ta maza lafiya lau. Ba shakka wanda ya sai rariya ya sun sai ta yi yoyo. Mai san rai ko san zuciya a ƙarshe shi ne zai furta wayo. Dan maje na kishin jihar mu manufarsa a fili ba ta boyo. Wuta da ruwa sun samu sosai bayanan hanya yanzu zai. Lungu sako titi ake kamar FCT yanzu Gombe. Dan Inuwa na aiki a Gombe. Ta gwamnan jihar mu babban tabaki ka girmu yasa. Wajen aiki ko tallafi ga al'umma mun san bayi wasa. Uwa uba kaka da jika suna yaba dimbin ayyukansa. Gadam karki zakin maza ka ji mai share kukan matasa. Mun shaida bana tabu bara akwai hujjoji ga su jimke. Dan Inuwa na aiki a Gombe. Kai yau gobe ka zo ka kara ba maso aikin ya tsayawa. Yadda kake aiki a Gombe uban wani can ba zai iyawa. Wayanda kake yi kai ta yin su amma karo mana wasu bawa. Gashi ba ni da mota babu mashin da Allah ya so ba zan rasa ba. To rabo na in ya iso gare ni to wani can ba zai rike ba. Mai ta maza lafiya. Ina mai cewa zai yi canji da kai da canjin kunci nausa. A daina batun wani noke-noke da wai kare mai zai da dusa. Wanda ya ce baya buɗarka a radi ya cancanci casa. Mai mana shi ne za ya koma don bishiyar mata ƙararrasa. Yauwa al'umma duka na yaba ma ka zo ka koma ka ji baba. Na yi shiri ba zan raga ba ga dukkan wani mai hantarar ka. Yan wahala ya'ya na yunwa suke kushen duka ayyukanka. To ku ban aran duka hankalinku ya ku dangi na talaka. A wakar zan wayar da kanka ka san mutuncin kuri'arka. Ga mai mana aiki yaya za mu yi mu baiwa wanda ba mun sani ba. Mai ta maza lafiya. A tashi a motsa a yi siyasa kar mu tsaya wani noke-noke. Idan muka doge yan adawar mu za su saka mu dinga yaki. Da zarce za ka yi dan halali Inuwa aiki yanke taki. Al'umma duka mun yi shaida baka harkar make-make. Mu sa masa albarka mutane dan ranar zabe shi na zaba. Dan Inuwa na aiki a Gombe. Ka farmake shi kar da ka yarda ka zama ofi. Yawwa to ya dan uwa na kara
kanka in kai hakan baka da laifi. Inuwa kai ke share kukan al'umma marashi na karfi. Dan haka tilas masu kishin jihar mu su dinga yi maka tafi. Yauwa su kuwa masu zubi na kwato su koma a gefe su dinga yaƙi. Dan Inuwa yana aiki a Gombe. Mu saka musu fantin cancellation masu burododin mutane. Mun gano duka manufar su ta rarraba kayan yan jiha ne. Yauwa Hausawan mu haɗa Fulani da ma duka wani jinsi na yare. Mu haɗe kanmu a fage guda mu kore shirin yan binne-binne. Jihar mu ta zauna lau abunta dan ma da yayi aiki da gaske. Mun shaida bana ta bara. Da kadiyo ta bari fa sarki ne in ka ji zini ya gaida oga. Babban oga in ya zo kalli baya ne ka hangi zuga. Na san makiyanka suna gani za ka ƙara zira musu bala'araga. Yauwa ko zero kai musu san ka wanga mai bakin su kamar na wanga. Roƙon Allah mu muke ya sa mana kai ne gwamnan Gombe. Mai shaida bana tabu bara. Ko plus ko gezau a gwamnar jiha duka mu yau mun amince. Na ɗan jiyo wasu na ta zimɗan kawawaye ne a takaice. Kam cikin gwamnoni ba kamar kaɗan maje na ji ana kwatance. Yauwa kamci shasara mai matasa ka maimaita duka mun amince. Ka maimaita ɗan ya haya Gombe ba mai kwalitin ka Gombe. Mai farar aniya ya zaman ka dirshan ka ƙara bade turkin sake. A wajen taron fatin su ba mutane sai dai taron kujeru. Gwamna ko gezau a Gombe ka take duk wani ɗan tsageru. Yan rudu sun rasa yadda za su yi da goge zau gwamnan magaru. Suna ta adawa babu hujja da nono ai bandirare. Kuma Inuwa yana aiki a Gombe. Tuwo sunansa tuwo bayi tunda suna tuntuni na gamsu. Karyar banza ihu suke yi ba a makula zantakansu. Talakawa mun gane su karya suke ba ma son kukudinsu. Yauwa sun gagara tashi mun gane tun da gwamna ya cire kukukinsu. Ba zancen wawa a Gombe kashe mu raba kyauta da zube. Kai mai shaida wani tabu bara. Kuka na kurciya jawabi ne na gamsu sosai. Duk girmar bishiya kamalar ta ba shakka sai ta yi ransai. Kana da dubun mabiya mu je gwamna mun shaida daukar kiyasai. Batu na tazarce mun amince da dan waje mun gamsu sosai. Yauwa ABC sak duka mun amince ko yanzu mu je rumfa na zabe. Kudin koto aikin su boka du'a'i sai wallan da gaske. Biyar tafiyar sanyi da zafi bayanan haka kuma sai fataki. Maza suke noma da kiwo mata a gida sai wanke-wanke. Ake sabo da zuwa yake sa a baiwa mutum sauyu na aiki. Yauwa to sai gwamnan jiha ta dan mata ake magana a Gombe.
gwadon ɗan akuya ba zai iya ba. Amana kuma sai ɗan amana, gwamna bai cinye kwabo ba. Ita shukan shinkafa a gona cikinta yana yanayi na ruwa. A faɗa a cika 'yan gwamba mun shaida wanga batu ba zarrafe ba. Ka koma gwamna mun amince, kulasta Allah ta buya ne. Dan inuwa yana aiki a gobe. Hadari kake malabar duniya, firgita suka sa su gudu mazaje. Kai musu bulala ta danko jikinsu ya dinga fitar kuraje. Su firgita sai ta gudu suna ta neman gunguya a gidaje. Mun shaida cutar mu za su yi idan muka bar su cikin gidaje. Ruwan hoge za mu yi musu dan su daina zama a jihar mu Gombe. Kai koma kan masu shiga hana su sukunin goge-goge. Yawwa annamimi ke kan mutane, shi aka wala kafi da dangi. Karo akin gida da kyau bayar naka akan ka doke. Wasu sata suka zo manufarsu, shi kuwa gwamna ya katange. A Gombe akwai tarin mutane suna bayan gwamna na Gombe. Dole mu tashi mu kare himma, ranar zabe na matsowa. Mu gyara zaman kati na zaben mu kafin ranar ta yi isowa. Da ta zo sai mu yi cincirin mu hau kan layi mai tsayawa. Mu yau zaben mu cikin salama, ba cuta ba cutatarwa. Mu sake zaben ɗan amana, dan mata gwamnan yau da gobe. Kai mai ta maza lafiya lau. Kai ku tafawa gwamnan jihata. Yawwa dan maji gwamnan jihata. Innuwa gwamna nan matasa, goge zausan baka da ginsa. Angon Asama'u mai matasa, masoyan gwamna ba na zafi. Ya Khalid Ahmad na waya fi. Na faɗa kan gwamna bai wasa. To masoyan gwamna ku yi ta tafi. Masoyan gwamna wa na dafi. Ko plus ko malan zambu da Allah. A bayan aiki gwamnan mu yafi. Abba sun ce dan majan mu yafi. Balanga sun shaida gwamnan mu yafi. Har da billir gwamna sun yi tafi. Yan duk suna gwamnan mu yafi. Yan hona kaya suna gwamnan mu gari. Yan Gombe muna nan mun kamewa. Kallitun suna nan ba musawa. Yan kwama ana haɗa ba rabewa. Yana faɗa sun ce sun yi kamewa. Yan Shangom sun ce ba rabewa. Ya malti dai wasu na nan sun yi tsayawa. Ko plus ko za ka yi ɗan maje ba kai ci amanar al'umma ba.